gumi jikin, wari hammata, maza da mata. Maza masu sa takalmi cover shoes din nan ko sneakers din nan, aka in yawo aka sa takalmi for the whole day, kuka cire shi, wasu maza kafa su wari yake, ɗoyi ma yake, saboda socks din nan an sa shi for the whole day ana yawo da shi. To maza kuma suna aske gemunsu. Wannan abu da zai nuna muku duwen ina mana wannan amfani. Ku zo in nuna muku wani abu. Kusan me wannan? Kusan me? Kun gashi nan. Kun gashi? Dutse ne. Kusan me wannan dutse din? Kun gashi ko? Kun gashi a mummule yake. Kusan shi? ALUM. ALUM dai da kuka sani da ake amfani da shi a gida. Wasu suna wanke wani abu da shi, wasu suna amfani da shi a can kudu wasu suna amfani da shi wanke kifi, wasu suna amfani da shi wanke wasu abubuwa dai, amma dai kusa dai ALUM dai ko? Duk wannan dutse din nan. To gashi nan. Kun gane bature ya mai da shi? Kuma bature din nan fa ba shi da ALUM din nan a kasansu. Ba su da shi. Mineral ne a gun, ba su da shi. Ko su samo shi a Africa a kasanmu, ko su samo shi a India. Sai su ɗauke dutse su kawo shi kasansu nan Europe, su dafa shi su mummule shi ya koma muluk. Kun ga shi ne ya koma, wallahi kun ga shi ne ya koma ko muluk haka ya koma. Sannan kuma su zo su saida mana shi. Kusan nawa ne sai wannan? 6 euro. Nawa ne 6 euro? Wanda ya sai nawa ne 6 euro a naira ya yi converting, zai ba ku kuɗi. Haka ne sai wannan abun. To, ALUM, amfani ALUM muke so mu yi muku. Kun ga ALUM ɗin nan? Maza da mata ina so da Allah ku saurare ni. Saboda iyo amfani da deodorant da abubuwa da yake mana, da ake haɗa mana a ce mana mu riga fesa shi saboda gumi ko saboda wari. Kuma mu ɗin ba mu san da me aka haɗa wannan abun ba. Ba mu san da me aka haɗa mana shi ba. Amma an kawo mana shi mu siya. Kuma mu siya mu amfani da shi a jikinmu. Sai ka gani mutane suna yawan tashi yanzu da cututtuka iri-iri ba su san daga ina yake fito musu ba. Da wanda muke ci ba mu san da me aka haɗa shi ba. Da wanda muke amfani da shi a skin ɗinmu, a jikinmu, ba mu san me aka haɗa mu da shi ba. Kuma duk abu da ka amfani da shi a skin ɗinka, ya shiga skin ɗinka, direct ya shiga bloodstream ɗinka. Daga bloodstream ɗin nan, daga ya shiga cikin jininka, daga ya shiga jinin ɗin nan, ya zaga duk jikinka kenan. Shina ciki hantanka, shina ciki kodanka, shina ciki zuciya. Gashi yawo yake yi, duk abu da kan mutum zai amfani da shi a fatansa, to zai shiga jininsa ne. Yasa ake da Allah jama'a ku kula da abubuwa deodorant da kuke amfani da shi. In the place of deodorant, wani yana amfani sosai akan deodorant, maza da mata. Wanda ba sani yau ba ya je nema ALUM mai ajiye a bar ɗakinsa ko a bar ɗakinta. Ta gama wanka da ke deodorant shafa, a shashafa zai amfani. Maza wanda suke aski, is an antiseptic as well. Kuna ganin shi ɗin nan, mutum ya ji ciwo ma zai ya shafa shi a gurin, ka tsuma shi a cikin ruwa, ka yi shi haka a gurin nan. Suka gani gurin nan, za ka ma ji shi ma kamar an zuba maka gishiri ko lemu tsami akan ɗanye ciwo. To haka wani abun yake, is an antiseptic as well. So
maza masu shaving, in ka gama shaving abinka ka dip ɗin shi a cikin ruwa suka shafa a gurin, za ka ji ya yi maka iri radadi ɗin nan. To insha Allahu ba za ka samu bacteria ba da iri wannan bulbs ɗin nan da ake samu in maza suka yi shaving ɗin nan a bayan nan ɗinsu, a baya a cikin wuyansu, a bayan kansu ɗin nan, ba za ka samu ba in kana amfani da alum. Ka sa shi a cikin ruwa ɗan dugu haka, ka fitar da shi ka shafa. In ya bushe ka kara ɗiman shi a cikin ruwa ɗin sai ka shafa a fuskarka ko a bayan wuyanka inda mutum ya gama aski. Shafa shi in ka gama aski a jikinka. To a matsayin shi na nan kafa ɗoyi kafa masu sa socks ɗin a kafa, masu sa socks da cover shoe a kafa ko kuma sneakers maza da mata. To duk wanda baya so kafarsa riga gumi ko kuma riga wari in ka cire takalmi. In za ka shiga wanka ko in za ki shiga wanka, in masu sa cover mata ne masu sa cover shoe kuma ba sa socks ɗin nan, ki sa shi a cikin ruwan ɗan ɗumi haka ko kuma ruwa ki gauraya shi a cikin ruwa, diba ruwa cikin basin inda za ka iya sa kafanka, ka gauraya shi a cikin ruwa ɗin nan kafin ka shiga wanka. In ka shiga wanka ka fito ka gama wankanka, ka tsome kafanka a cikin ruwan nan da ka gauraya shi da shi, ko kuma ka sa shi a cikin ruwa sai ka shafa shi a kafanka, a tafi kafanka zuwa kafanka dai inda kake sa takalmi, ko ka tsoma kafanka cikin ruwan nan da ka tsoma alum ɗin, ka bar shi ya bushe sannan ka sa socks ɗin nan. To insha Allah haka je ka dawo for 24 hours kafanka ba zai ɗumi ba, ba zai ɗoyi ba. Sorry for my Hausa. Ba zai ɗoyi ba. Kuma in ka saba kana amfani da shi as a deodorant ya shiga jikinka, shikenan ya kashe maka wari. It's an antiseptic. Jama'a mu riga amfani da kayanmu, mu san muhimmanci abu da muke da shi. Wani abubuwa da yawa muna da shi a kasanmu amma ba mu san amfanin shi ba, kuma ba mu amfani da shi. Amma bature sai je kwaso shi, mu muna rena shi. Bature sai kwaso shi sai kawo mana shi sai kawo shi a Europe, sai gyara shi ya tafi da shi a Europe, Malaysia ne, America ne, gashi nan Britain ne, sai su ga su bature je gyara, ya gama gyara shi kun gashi sai zai sai mana da shi. Ina ba na so nuna gaba ɗayan shi a YouTube ne, saboda in ku gane ya gyara shi kasarsa inda ya gyara abun, wallahi za ku sha mamaki. Kun ga murfinsa za ku sha mamaki. Kun ga murfin? Kun ga murfin ne inda ya gyara ta, ba zan iya nuna ba. Ya sa inda ya gyara ta, ni ina ganin shi ma a shago ma na jinin ci, menene wannan? Roko shi in gani, abun sha'awa. Kafin ma in bude ma murfin ma abun sha'awa ne. Sai na bude na gani ce, to alum ne, ashe alum ne. To kun gani alum, kun ga shi nan, kun ga alum. Kuma mutane masu irin baby, haka haife wasu babies haka za ku gan su da harshensu ya iri fari ɗin nan, ya yi ƙori ɗin nan. To da muna yara a ƙauye sai mu ga iyayenmu tsofaffi sai su sa auduga a cikin, sai su ɗima auduga a cikin ruwa, sai su shafa a kan alum, sai su goge ba harce yaro da shi, su tsome shi sai su wanke, su kare goge harce da shi, suka ga harce yaro ya fita sosai. Abin da ɗin shi dai ba shi da daɗi a baki, kusa ne alum yake, saboda haka ɗin kusa ne. Wala yana da amfani da yawa. It's also hard as kamar na ce muku antiseptic. Mutum ya ji ciwo, ka ɗiga shi a cikin ruwa suka shafa a gurin, suka gani gurin ya yi saurin bushewa. A haka jama'a, amfanin da shi yana da kyau. Na so ne in nuna muku wannan ɗin, gaya muku amfanin shi. Muna da shi kuma ba shi da tsada a kasuwa. It's very cheap, very very cheap. Kuma ku kusan abu da kuke amfani da shi kuka saye shi, alum ne kuke amfani da shi. Dutse ne zalla na Allah, aka Allah ya yi mana shi.
amma in kuka je kuka siye shi, in kuka je kuka siyo deodorant ba ku san da me aka haɗa ba, bature ba zai taɓa gaya maka abu da yake haɗa a cikin ba, saboda sirrinsa ne. Wannan kuwa kusa da me kuke amfani da shi. Kowa ya kula da abu da yake sa a jikinsa. Jama'a ku kula da abu da kuke sa a bakinku, ku kula da abinci da kuke ci, abu da kuke sha, abu da kuke shafawa, yana affect ɗinmu internally, yana affect ɗin life ɗinmu, kuma abu da muke tashi muna amfani da shi da kyau da mara kyau da shi yayanmu za su tashi, saboda su suka gani mu iyaye suna amfani da su. To jama'a, abin da nake so nuna muku yau kenan. Insha Allahu zan kawo muku video insha Allahu wannan sati ɗin nan game da kidney, abubuwa da muke ci da yake sa muke samun ciwon kidney, kuma da abubuwa da za mu yi kan mu samu ciwo ɗin, kan mu samu cutan na kidney ɗin. Ina da mutane da yawa da yake affect, kuma something I have to talk about. It's very painful. Allah ya nuna mana, Allah sa wani abu da na nuna muku ɗin ya amfane mu gabaki ɗayan mu. Amin. A huta lafiya jama'a.